yawa. So kamar yadda muka tsaya dama na ce muku jiya darasin da muka tsaya mun yi bayani akan function ko, muka ce function wani dunƙulallen bayani ne, wani instruction ne da za ka keɓance shi ya zama irin kamar like a block, mun gane, kamar block haka function yake. So za ka iya amfani da shi a wasu program ɗin, kawai abin da za ka yi in ka kira sunan function ɗin ya wadatar. So yau za mu tashi akan Python module ne. Shi kuma module wani file ne, mun san file na Python ai, wanda za ka ƙirƙira, misali wanda za ka kira shi da, wanda za ka kira shi haka file.py ko, mun gane, wanda za ka kira shi file.py. So wannan file.py ɗin gaba ɗayan shi, wannan file ɗin da kake da shi gaba ɗayan shi ake kira da module. So shi wannan file ɗin idan kana da wani file ɗin, misali a ce nan kana da wani kana creating wani program ka ce main.py, wannan shi ne main program ɗinka. So a cikin wannan main file ɗin za ka iya kiran wasu file ɗin da ka ƙirƙira, misali kamar wannan za ka iya yi ka ce import, sai ka ce import file. In ka yi importing file, duk program ɗin da ka ƙirƙira a cikin nan, misali su function ɗin da ka ƙirƙira, a nan, misali ka yi creating function mai suna add, sub. So da ka yi importing ɗin shi za ka iya kiran waɗannan functions ɗin da ka ƙirƙira, mun gane, za ka iya zuwa kawai ka ce file dot sub. Ka ga a nan ka kira sunan file ɗin da ka kira, wannan kenan, sai ka ce dot sub, kana nufin ka kira function ɗin da ke cikin wannan file ɗin, mun gane. In kuma ka ce file dot add, so wannan function ɗin da ka ƙirƙira a wannan file ɗin shi ne ka yi importing ka kawo shi cikin wannan, sai kuma ka ƙara da wasu program ɗin. So wannan shi ake kira da module. Kana ɗauko wasu program ne da suke wani file kana kawo su cikin file ɗin da kake so ka yi amfani da su, shi ake kira da module. Yanzu mun fahimci mene ne module? So module kawai wani file ne na Python program da za ka yi importing ka kawo shi cikin file ɗinka kai ma. So muna da kala-kalan module har kala uku, dukkansu file ne wanda aka ƙirƙira na Python program. So amma sun kasu, muna da su kala uku. Na farko muna da built-in. Built-in shi ne wanda Python ya zo da shi na zuwa. Built-in module ba, shi ne wanda za ka ga idan muka je practical za mu gani inda zan yi amfani, za ku ga na ce import time, ko kuma in ce import random. Su waɗannan module ɗin already Python ne ta ƙirƙirar mana su, sun zo da Python ne tun daga beginning. So su ake kira da built-in module, wato abin da aka zo da shi. Kamar yanzu gangan jikinka in ka tashi ai ka ga fatan ka ne, gashi ma ka ga yana fitowa ne, so su ne suka zama built-in. Amma ka ga kamar kayan da kake sakawa, takalmin da kake sawa, wayan da ka riƙe, waɗannan external ne, samar da su ka yi. So shi ma built-in shi ne wato module ɗin da Python ta zo da su tun ƙirƙira. So su kuma external su ne irin kamar Django da muka, ko da yake Django package ne, bara mu gani, duk wani misali, shi wannan external ɗin shi ne wanda za ka samu a internet, mu kira shi na samowa. Misali yanzu ina so na ƙirƙiri program ɗin da zai sa kwamfutana ta iya ɗauko fim a YouTube. So kuna tunanin ni ne mutum na farko da na fara yin wannan tunanin? Ba zai yiwu ba ko? So ƙila akwai wani wanda ya taɓa yin irin tunanin, kuma shi ma Python programmer ne. So akwai gurin da muke zuwa mu ga mutane waɗanda suka iya Python, inda suka ƙirƙiri program suka ajiye a gurin, muna kiran shi da PYPI, website ne, shi ne wato Python Package Index. Za ka je ka ga mutanen brilliant programmer waɗanda suka ƙirƙiri abubuwa kala-kala. Za ka ga files ɗinsu da suka yi program sun bar shi free, kowa zai iya zuwa ya yi amfani da shi. So wannan PYPI ɗin a nan ne za ka ga files ɗin ga su nan, sai ka zaɓi wanda kake so ka sauke ka yi amfani da shi. So ƙila wani ya rubuta program ɗin da zai sauke PYPI, Python Package Index. So idan na shiga wannan Python Package Index ɗin zan ga
aikace-aikacen mutane da yawa. So ƙila akwai wanda ya rubuta program ɗin da zai sauke bidiyo a YouTube. So madadin na zauna in ɓata lokaci dare da rana ina rubuta program ɗin, kawai zan yi searching ne YouTube downloader, sai in ga sun fito kala-kala, sai in zaɓa wanda nake so in karanta. Zai aje bayani, muna kiran bayanin da documentation. So zan ga ya aje bayani yanda ya ƙirƙiri program ɗin da kuma yanda yake aiki. So ni kuma sai in karanta yanda program ɗin shi ke aiki da yanda zan yi amfani da shi. Shikenan, ba sai ni na zauna na creating ɗin shi from scratch ba. Mun gane? Wannan is very important saboda most of the time akwai ayyukan da idan za ka yi, saboda ka saving time, yana da kyau ka fara dubawa wani ya taɓa yi, in an taɓa yi kawai ka yi amfani da shi ka wuce guraren. Sai abu na ƙarshe which shi ne made one, wato wannan shi kuma module ɗin da kai ka ƙirƙira da kanka, wato Python file ɗin da ka ƙirƙira. So idan yanzu kana haɗa wani babban program ne, maybe kana haɗa game, sai ka ce to akwai main file na game ɗin, sai ka kira shi da main.py, sai ka ƙirƙiri wani file ɗin shi kuma wannan ka kira shi da character.py, maybe ka ce character.py, maybe ka ƙirƙiri wani file ɗin shi kuma yauwa bara mu kira shi da graphics ɗin, graphics.py. So a wannan file ɗin ka ƙirƙiri characters ne, ka ƙirƙiri function da za su samar da character, maybe ka creating function wanda zai samar da player one, in ka creating wani function ɗin da zai samar da menene bara mu kira shi da path, ko kuma mu ce np, muna kiransu da non abun nan, non player character ne I think. So shi kuma a nan main file ɗinka, a nan ne za ka yi creating yanda za a bubbuga game ɗin. So kana buƙatan character ɗinka, sai ka ɗauko, sai ka kira, sai ka ce import character. Da ka importing character.py, sai ka ɗauko player ka kawo shi cikin game ɗinka. Zai zamo kana da kawai, ba sai ka sa .py ɗin nan ba, sorry, kawai za ka kira sunan file ɗin ne character. So sai ka ce yawwa ya zama module. So kawai idan ka ce character sunan file ɗin, sai ka ce .player. So yana nufin a cikin module ɗina na character ina buƙatan in ga player, sai ya kawo maka shi ciki. So in na graphics ne, shi ma ka iya importing ka kawo abubuwa cikin shi. So wannan shi ne module kawai a dunkule. Ka rarraba program ɗinka file. Kowane file muna kiran shi da separation of concern. Akwai abin da yake specifically, so iya wannan abin za ka yi a file ɗin. So in kana son aiki da shi sai ka kawo shi cikin main file ɗinka haka. Sai ya ga madadin a ce a file ƙwara ɗaya ka rubuta thousands lines of code, sai dai kawai a file ƙwara ɗaya a ga lines of code ɗan kaɗan, amma ka rarraba file ɗin. Mun gane? So amfanin module kenan. So da wannan ina ƙara ba da misali akan module ɗin. Na ce kawai za ka iya kai importing, kai creating function a wannan file ɗin, za ka iya importing ka kawo su wannan file ɗin. Mun gane? So kowane file ƙwara ɗaya ya zama module. Sai ka faɗi sunan file ɗin, sai ka faɗi function ɗin da kake buƙata a ciki. A wurin importing sunan file ɗin za ka kira. A'a ba za ka ce .py ba, kawai import sai ka faɗi sunan file ɗin. Idan muka je practical za ku fi fahimtar shi. Akwai hanyoyin da ake bi. Su ma za ka iya importing ɗinsu. Already za ta zo da su. A'a, already suna tare da Python. Yawwa za ka same shi a nan, external ba? Haka ne. Made one kuma shi ne misali, shi ne wanda kai ka ƙirƙira. Sai ka dinga yawwa naka da kanka tabbas. So mun fahimci wannan ba? So mun gama da module in sha Allah, yanzu sai practice.
So har kullum dama idan muka gama practical, muka gama theory za mu zo mu practice abin da muka koya. So bara mu je mu buɗe mana folder da muka saba aiki a kai har kullum. To test folder, kira shi so za mu ci gaba da kamar yadda na ce, idan kuka kalla nan guraren, wannan shine inda files ɗina yake. Za ku ga ina da files guda 3, bara in cire waɗannan. Za ku ga gashi nan ina da BIG, exercise da kuma beginner. So bara na yi creating wani file ɗin, in kira shi da main.py. Bara kuma in ƙara creating wani file ɗin, in kira shi da maths. Bara in kira shi da maths. Ko bara in ƙara shi sunan kawai mathematics. So a cikin waɗannan types of module ɗin, zan fara nuna mana yadda za mu creating ƙwara. Za mu fara da na farko. Yanzu mun riga mun fahimci module ba? Kamar yadda na faɗa muku, wannan file ɗin module ne, wannan module ne, wannan ma module ne, wannan module ne, wannan module. So yanzu wannan shi ne za mu ba ma sarauta a cikin files ɗin main.py. Shi kuma wannan za mu ɗan yi wasu abubuwa ne, mu creating wasu function da za su yi abubuwan maths. So bari in creating function wanda zai yi abin nan ɗin lissafi. Za mu kira wannan da addition. Sai mu ce zai ansa parameter guda 2 wanda zai haɗa su, sai ya returning mana sakamakon. Kamar yadda na ce muku, return shi ne ya dawo mana da shi, wato ya miƙo mana. Sai mu ce returning a plus b. So bara mu kuma creating sauran functions ɗin. So wannan sai ya zama na subtraction. Sai ya zama a minus b. Wannan ya zama na multiplication. Ko mu kira shi da kawai multiply. Sai ya zama zai multiplication ne. Sai wannan kuma mu kira shi da divide, yes. Kuma zai ne, zai dividing ne. So mun ga ne na ƙirƙira functions ɗin ko? So sai in zo nan wannan main module ɗin, sai na kira shi wannan file ɗin mathematics.py a cikin shi wannan module ɗin. So ya zan yi? Shi ne zan ce import, wato ya ɗauko, sai in rubuta sunan file ɗin, in sa mathematics. So za ku ga gashi nan. So yanzu wannan mathematics ɗin, wannan file ɗin nake kira. So in kun tuna function nawa ne a ciki dama? Guda 4 ne ko? Addition, subtraction, multiplication, division. So sai in ce mathematics ya bani addition ɗin shi. Kun gani? So yanzu na kira addition. So a nan yanzu zan iya kiran wannan in yi amfani da shi. So bara in save results ɗin, abin da ya dawo min da shi, wannan return ɗin abin da zai dawo mana da shi kenan ko? So idan ya dawo mana da shi, bara mu yi saving a wannan variable ɗin mai suna result. So a nan sai in kira nambobin. Misali in saka mishi 3. Kun san 3 ɗin nan tana matsayin A ko? Da 6. So bara in zo nan ƙasa sai ne printing ɗin result. In ce nuna min result. So wannan module ɗin kenan. Sai muka ce a module ɗin muna neman wannan function ɗin. Shi kuma function ɗin sai muka ba shi abin da yake buƙata. Zai gudanar da aikin shi, abin da ya dawo mana da shi, za a yi saving ɗin shi a nan. So abin da aka yi saving a nan mu kuma sai mu kira shi, sai mu ga me a ciki. Mun gane? So bara in ƙaro, na manta ban ƙaro girman su ba yanda a gani da kyau. So idan na yi running ɗin shi, za mu ga gashi nan da na saka mai 3 plus 6 me ya bamu? 9. To haka zan iya kiran wani function ɗin, akwai subtraction ba? Shi ma in na kira shi mun saka mai lambobin, za mu ga ya bamu nawa?
minus 3 tabbas. Akwai kuma wani function ɗin shi kuma mene multiply. So in muka yi run ɗin shi ma za mu gani 18. So domin yanzu mun fahimci wannan shine yanda na ƙirƙiri file guda biyu, ɗaya yana ɗauke da kayan lissafi, ɗaya kuma yana ɗauke da mene gudanar da aikace-aikacen program ɗin. So wannan shine main.py, wannan kuma shine na mathematics.py ɗin. So kowannen su module ne. Mun gane wannan? So yanda za ka ƙirƙiri module ɗinka ka yi amfani da shi kenan. So what if kuma yanzu ina so na yi amfani da module ɗin da Python ta zo da shi. Yanzu in tambaye ku a wannan na mathematics ɗin ba, ban saka value ɗin ba, kawai na ƙirƙiri function ɗin ne ya zamo su suna ajiye a nan. In aka bara na dawo da shi baya, a nan ba duk abubuwan da suka gudanar a ƙarshe za ka ga na ce su yi returning ɗin shi. So wannan return ɗin shi ne sun dawo min da shi sun bani, so sai nayi saving ɗin shi a nan. Yawwa. So yanzu za mu je okay to bara na dawo da shi baya. So bara in je na gaba which shi ne zan importing ɗin module ɗin da Python ta zo mana da su. Yanzu idan na tambaye ku za ka ƙirƙiri program, kana so kwamfuta ta yi kacinci-kacinci ta zaɓo number randomly, za ka ce ta zaɓi number daga wuri kaza zuwa wuri kaza random ta zaɓo number, sai kai kuma kai printing ɗin number ka ga wani number ta zaɓa. Ta ya ne za ka yi hakan? So madadin ka fara tunanin yanda za ka creating program ɗin Python ta riga ta zo mana da shi. Kawai za ka ce ne import sai ka ce random, shi ne sunan module ɗin. Mun gane? So in ka ce za ku ga na yi creating wani file mai suna random, in kuka kalla ba shi a nan, babu ko? So Python ne ta zo da shi, shi yasa zan iya ɗauko shi ake kira da mene wannan number one ɗin built-in module. So a nan yana da shi wannan yana da functions da yawa. So in ina so in ga function ɗin shi, wato ina so in ga abubuwan da ke cikin shi wannan file ɗin, zan iya cewa print, wato a nuna min sai in ce directory ko in ce dir, sai in saka mene shi wannan random module ɗin a ciki. So zai faɗa min duk wani abu da ke tattare da shi wannan random module. So kun ga gashi nan ya nuna min su, ya bani su a mene za ku kalla a list ya bani su. Ya ce min akwai bpf, log4, waye ga dai su nan dai abubuwa. Akwai random, akwai meye, ina yake repeat ɗin? Wai a dai riga mu hango ga repeat ɗin nan tabbas. Ga shi nan dai za ku gan su ga choices, expo variate, gamma variate, gas, wannan duk wasu abubuwa ne na mathematics in kun san su. Then muna da kuma random, akwai random range, sample, seed. So ga dai su nan dai a lot. So a cikin su nan kowanne akwai irin aikin da yake. Muna da wannan choice ɗin akwai aikin shi, za mu gani yanzu. Wannan choices ɗin ma na da aikin shi. Sai kuma muna da random int, muna da shuffle shi ne ka hargitsa abu irin a baka abu ne ka, mun gane ai. So akwai abubuwa da yawa yake tare da su, ba lallai duk mu tsaya mu gan su ba. Akwai random int, ga shi nan shi nake so in yi bayani. So bara mu fara yanzu, bara ni creating list in kira shi da numbers. Nums is equal to list of numbers. So za ku ga na creating ɗin list of numbers, muna gani ba? So a nan gurin ina so a tsakanin waɗannan nambobin program ɗina ya kacinci-kacinci ko ya zaɓi ƙwara ɗaya. So a nan gurin idan ina so ya haka, wannan random module ɗin ya bani daman yin haka, sai in ce random, in na kira shi sai in ce random, ina son function ɗinka mai suna choice, wannan choice ɗin. So wannan choice ɗin abin da zai ansa list ko tuple ko wani abu dai mai sequence na collection ɗin nan da muka sani. So sai in saka mai list ɗin da na ƙirƙira. So yanzu da na saka mishi bara in printing ɗin shi in gani. Sai na yi printing sakamakon. Yanzu idan na yi running za mu ga ya kacinci-kacinci a cikin nambobin nan ya nuna mana. Kun ga wanda ya zaɓa
wanne ya zaɓa 5, in na ƙara raunin zai zaɓi wanne ya zaɓa yanzu 3, in na ƙara ya ƙara zaɓen 3, in na ƙara ya zaɓa 6, 7. Mun gani choice kenan. So wannan a cikin random module. Sannan bacin random module kuma muna da wani module ɗin mai suna OS, import OS. Yanzu misali kana so kai creating program ɗin da zai shiga cikin kwamfutan ka, abubuwa misali ka ga file ɗin kwamfutan ka, mun gane ai, kai wasu abubuwa dai a cikin operating system ɗinka. So wannan OS ɗin zai taimake ka. Misali yanzu ina son in ga inda nake, zan iya cewa print, sai in ce OS dot, za ku gani sai in ce print OS dot what, get working directory, get c, yawa ga shi get working directory. So da na ce mishi get working directory ɗin nan zai faɗo min a inda nake. Bari in cire wannan, kun gani ga shi nan ya faɗa min, ya ce ina cikin home/mk/coding/test. Ga shi nan kuma in kuka kalla ku ga yes ina cikin test ne, kun gani test folder, wannan folder namu muna ciki. Get working directory wato ya faɗi a wani folder yanzu nake, to shi ne wannan. Sannan akwai kuma list directory, shi kuma list directory zai nuna min wato duk abubuwan da ke cikin shi wannan folder ɗin da nake ciki, wannan test ɗin, mun gane duk abin da ke ciki zai nuna min. In nayi running, kun gani ga shi nan ya bani su a list, ya ce akwai wannan, akwai exercise.py kuma ai ga su nan, ga su ba, wannan package ɗin ga shi beginner.py, ina ma yake ga shi main.py, ga shi big.py, ga shi mathematics.py, ga shi, kun gane. So wannan kenan. Ga random, sai kuma akwai na string, suna nan da yawa, in na fara kawo su sai mu kwana a nan gun. Akwai na string, wannan zai iya ya bin printing ɗin alphabet ko kuma ASCII character. So sai in ce misali string, irin kana so ka samu abin da zai, sai ka ce string.ascii letters, kun gani ASCII letters. So wannan zai bani complete ABCD ne, da capital letter da small letter, kun gan su ABCDEFGHIJKLM a small letter. Sannan wannan ya bani su kuma a capital letter, ga su nan. Zan iya cewa ya bani ASCII letter a ƙananun baƙi ko a manyan baƙi, ce ASCII, ce uppercase, mun gani. So wannan kenan. So a haka akwai kuma module na ƙarshe kalan wanda za mu gani, wanda na faɗa muku wanne PYPR. So da akan haka bara na je ne connecting internet ɗina, subhanallah ban ma buɗe browser ba. A gurguje bara mu je mu gan shi. So mun ga yadda za ka ƙirƙiri naka module ɗin ka kawo shi cikin program ɗinka, which is wannan ko. Mun ga yadda za ka yi amfani da na Python kuma. Wannan shi ne wanda kai ka ƙirƙira ka kira shi, wannan kuma shi ne na Python. Wannan ya fara yi. So bara na raba tsakaninsu. Kira wannan da built-in module. So akwai abubuwa da yawa da za ku koya akan built-in module ɗin nan, za su taimake ku wurin yin project, mun gane ba. So in muka gama za mu yi project kamar guda 10 haka ko 20, kowannen ku zai yi ta yanda zai enforcing understanding cikin ƙwaƙwalenku, ku fahimci abin da kyau. So yanzu sauran module na ƙarshe da za mu yi, which is shi ne mene external module. Mun riga mun koyi yadda za mu haɗa namu mu kira shi ko. So yanzu sauran external module, yanzu zan je in dubo module ɗin da zai bani dama, me ko nake so yi, wani abu ne kuke tunani ya kamata in nemo module ɗin da zai bamu daman haɗa. Bara mu duba wanda zai bamu daman sauke fim a YouTube, program ɗin da zai sauke mana fim a YouTube. So bara na fara yin login ɗin internet connection ɗina, yawwa. So sai mu zo nan sai mu ce PYPI, ga shi nan Python package index. So wannan shi ne website
ana gani da kyau kuwa. To ga wannan na wani package ne da na bincike a kan shi, YouTube transcript API. Shi ina so idan mutum ya yi bidiyo na YouTube ɗin shi, so in sauke gaba ɗaya maganan da ya yi a bidiyon nashi, sai in saka ma AI, kawai sai in dinga tambaya me ya ce a wuri kaza, madadin in tsaya in ɓata lokaci kallon bidiyon, kun gane? So shi ne sai madadin na creating nawa module ɗin, sai na bincika na ga akwai, da na ga akwai kawai sai na ce bara na yi amfani da nashi.